الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ku manta ba, yau muna hudu da watan Ramadan, shekara ta 1438 Hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 da watan Mai shekara ta 2017 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake ce ma suratul Ra'd, wanda sura ce makiyya. Mun yi bayanin irin miza na surori makiyya, kuma mun ga irin karantar da mu abubuwan da take karantar da mu na cewa a san hujjoji da bin Allah akan hujjar da kake gani da kai yarda ita. Ajiya mun tsaya akan aya ta 18, yau insha Allah za mu tashi aya ta 19. Mi Allah ya ci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Afaman ya'lamu annama أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. الله Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu bayani, ya ce afaman ya'lam, shin yanzu wanda ya sani, tabbas ya sani haka ne, annama unzila ilayka min rabbik, lalle abun nan da aka sabko maka ya kai Muhammad daga gurin Ubangijinka, ya sani sarai al-haqqu, gaskiya ne. Abun nan da aka sabko ma gaskiya ne daga gurin Ubangiji yake subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata, ya yi imani da shi, ya yarda da duk abin da Allah ya ce, ya hanu daga dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya zamanto kaman huwa a'ama, kaman wanda yake bai yarda ba da shari'ar musulunci. Makaftakan nan ta rashin basira ce ta addini. Ya zamanto wanda ya bi yana bin Allah da ma'aikin shi, ya zamanto kamar wanda bayya bin Allah da ma'aikin shi, musulmi na kirki, ya zamanto kamar kahuri, baya zamantowa. La shakka jawabin la, ba su iya zamantowa daidai. Sai Allah ya ce mi, innama yatadhakkaru ulul albab, bar dai ma'abuta hankula, hankali mai lura, su suke tunani su gano lalle lalle. Kamar irin yanda aka buga mun misali jiya, karatunmu na jiya kun ga yanda Allah ya buga mun misali guda biyu, yanda ruwa yake tahiya da kunha, yanda ruwan na kirki yana ƙasa, kunhon ce a sama. To irin wannan ne musallan. A nuna maka yanzu wanda ya gano musulunci, ya gano abin da Allah yake so da abin da annabin shi sallallahu alaihi wasallam, iya kan wannan babu abin da yake yi sai bin hanya Allah da karantarwar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto daya da wanda yake dan inna rududu, da wanda yake dan rududu, gasu nan dan rududu san abin da suke ba. Ya zamanto daya da wanda yake addinin shi babu hujja, da wanda bai san ba abin da yake a cikin musulunci, la shakka jawabin la, kai ya zamanto wa daya. Sai Allah ya ce alladhina yufuna bi ahdillah. Ahadillah su ne waɗannan waɗanda suke cika alƙawalin Allah. Mene ne alƙawalin da kama Allah? Na cewa za ka bauta mishi shi kaɗai, na cewa ba za ka yi shirka da shi ba, na cewa la ilaha illallah, babu macancancin amma ibada da gaskiya sai shi Allah,
zasu cika alƙawarin Allah wala yanquduna almithaq kuma ba su warware alƙawarin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kullu mauludun yuladu ala alfitra dukkan abinda za a aiho shi ne akan kalmar la ilaha illallah domin da za a bar yaro bai koya ba a gurin kowa bai ga ba ibada kowa har ya girma da zai tashi da aqidar la ilaha illallah sai dai annabi yace illa an abuwaihi sai dai uwayen shi in an aiho shi fa yuhawidanihi wani su mai da shi mai addinin yahudu aw yunasranihi wani su mai da shi mai addinin nasarawa krista aw yumajisanihi wani su mai da shi bai bauji yuse gaba daya ma ka gani tun a cikin uwarka alƙawarin da kama Allah la ilaha illallah da zaka hudo kowa za a aihe shi akan fitra wacce ce fitra kalimatu la ilaha illallah baka bauta ma kowa akan cancanta sai Allah subhanahu wataala amma da ka hudo iskar duniya ta bige ka jin daɗi da bid'a da ka hurci da zunubai manya-manya sai kaga duk ka canza alƙawarin wannan sai kaga baka tsayawa daidai ka bi Allah subhanahu wataala Allah ya ci gaba da cewa mi walladhina yasluna ma amara Allahu bihi ayyusala da wa'annan sannan kuma da wadanda yasluna ma amara Allahu bihi ayyusala suke sadar da abinda Allah subhanahu wataala yayi umurni a sadar da shi malaman tafsiri wannan gurin sun mai fasara guda biyu na farko isal irrahim sadar da zumunta yasluna ma amara Allahu bihi ayyusala suna isar da suna sadar da abinda Allah yayi umurni da shi a sadar da shi zumunta shine fasara ta biyu ta farko ka sadar da zumunci yan uwanka ya kasance kuna tare da su ai babu inda shedan yayi tsaye ya zamna yayi kaka gida kamar sadar da zumunci zaka gani mutum kwakwalluwar shi sai ya sa mishi cewa ai in naje dai kasu ce na zo kwadai dan su bani ko kuma yace a ni nake da duke shi in naje ma dan kai ga na ce a bani kawai wannan kai kake tunani kawai shi intalaka ne in kuma shi mai kudi ne girman kai ni zan je gurin wani shi me ya kamata me yasa bai zo ba sai aka fatattaka wannan abun ba a so a sadar da zumunci to abinda ake so da kai dan uwa musulmi ka sa a ranka ka sadar da zumunci dan Allah ka zo gurin mutum kawai ka zo ka gan shi ka ga lafiyar shi dan uwanka ne ka sadar da zumunci ka yi ne dan Allah subhanahu wataala kada ka kuskura ka sa a ranka wani abu da yake da hannun shi ko ya baka ko kai ya baka a kwakwallo ka taba kawowa akan wannan kuma ma ai maula da roko haramun ne roko baya da kyau haramun ne maula ba ta da kyau haramun ce shi yasa ake so kowa ya tashi yin sana'a kowa ya tashi yin sana'a domin ya kare ma kanshi kaskanci sahabbai mun yi bayani jiya karatun mu na jiya da mi suka rayu muka ce karatu da karantaswa da kasuwa kafin guda uku karatu karantaswa kasuwa dole ka tashi kana da sana'a kawai da zaka ci ka sha sannan kuma kai karatu duk yanda kake duk sana'ar da kake dole ka tashi kai karatu kuma dole ka karantas ba sai ka hau munbari ba karantaswa a ballighu anni walau aya abinda ka sani ka sanar da wanda bai sani ba haka addinin musulunci yake yaduwa kai karatu kai aiki da karatunka ka zamanto kana da siffa mai kyau ta mu'amala mai kyau saboda karatun da kake yi yawa daga cikin sahabbai ba da ayoyi ba suka musulunta da mu'amala suka musulunta da suka ga sahabban wanda suka riga su musuluncin mu'amalar su mai kyau ce sun zamna da su da kyau babu abinda suke muzanta musu kawai su dai suna kan aqidar la ilaha illallah sai abun ya basu shawa ya burge su sai su zo su dauki wannan musulunci to haka ake so al'umma musulmi a yanzu mu zamanto mun koma ga Allah al'adamu kamar bayanin da aka yi cewa in har ya kasance wani aqida wani addini suna burge ka da wata mu'amala to kai ba kai ba naka na kirki domin babu wata mu'amala mai kyawo tamkal a cikin musulunci da yawa za a ji mun sha ji a bakin mutane ka ji ana cewa kristoci suna cika alkawali kristoci suna minene in za su ci abinci sai sun rumtsa ido sun yi addu'a
har yana burge wani wanda jahili ne bai karantu ba babu adda'a da annabi duk abin da yake alkhairi ne annabi ya gaya mana shi kuma duk abin da yake sharri ne annabi ya gaya mana shi kai hatta da shiga ban daki yanda ake kashi annabi sai da ya koya mana mu'amala mai kyau cika alkawali komin ka zamanto na musulmi istislamu lillahi bitawhid wal inqiyad lahu bita'a wal khulus min ash-shirk idan har wani zai burge ka to kai ba kai ba naka na kirki al-islam kamil ne al-yawma akmaltu lakum dinakum a yau na cika muku addinin ku insha Allah cikakke ne bai bukatar koyo a gurin wani to wannan fasara ta farko kenan suka ce isalur rahim sadar da zumunci shine wanda suna sadar da abinda Allah subhanahu wataala yayi umurni da a sadar da shi wasu malumai suka ce al-iman bil anbiya kulluhum imani da annabawa gaba ɗaya shine ake nihi a nan gurin kun san babu al'ummar da ta ci riba akan wannan fanni kamar al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu mun yi imani da annabawa gaba ki ɗaya amma su misali yahudu sun yi imani da annabawa gaba ɗaya bakin su annabi Musa sun yi imani da sauran sun taho da suka zo kan annabi Musa shikenan ba su yi ba imani da annabi Isa kai annabi Isa har ma so suka kashe shi ko sai da suka haro su kashe shi inda Allah ya ce mi wa qawluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah sai Allah ya ce mi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum fadansu da suke cewa ai mun kashe al-masih Isa ibn Maryam ma'aikin Allah nasu da suke fadi yace ai Allah ya ce wa ma qataluhu bus kashe shi ba wa ma salabuhu bus tsire shi ba ba shi bane walakin shubbiha lahum an kotum kamus ne an dora ma wani nasu ta suke shine suka kashe nasu suka tsire nasu to su yahudawa sun yi imani da daga farkon annabawa zuwa annabi Musa shikenan bus yi ba imani da annabi Isa bus yi ba imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kuma wa kristoci sun yi imani da annabi Isa ko amma wa bus yi ba imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kuma wa mutanen annabi Muhammad mun yi imani da su duka hal annabin na karshe kenan babu al'ummar da ta ci riba na imani kamar mu saboda mun yi imani daga farko hal karshe gaba ɗaya mun yi imani da su annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mun misali anan yake cewa ai kotankocin mu al'ummar shi kamar mutun ne da yazo ya dauki wasu ƴan aiki yace wa zai muna aiki in bashi kudin wuni sai wasu suka zo da farko suka ce mu zami suka fara aiki har suka kai azhar hadisi ingantacce sahihi da suka kai azhar sai suka ce kai mu bun min aikin wannan bun mu suka tahiye su kudin ma bun mu so shikenan sai ya sake kira wa zai zo ya idi samu na aikin wannan in bashi ladan wuni sai wasu suka zo suka kama aikin daga bakin azhar suna yi da suka kai la'asar suka ce kai wannan aikin naka mai wuya bun mu suka tahiye su suma sun ga shi ko kuma sun kiya ya sake kira wa zai zo ya idi samu wannan aikin in bashi ladan wuni sai wasu suka zo daga bakin la'asar suka idi sa hal magarbai aka ba su ladan wunin gaba daya Allahu Akbar kun gane menene musulmi ne al'umma wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su sun zo tiryan bakin su annabi Musa sun kahurce ma annabi Isa sun kahurce ma Muhammadu shikenan sun zama kagurai saboda shari'a yanda take zawwa kowane annabi in yazo a lokacin shine mai shari'a in dai manzo ne ko kuma annabi ne kuma anan akwai wata mas'ala wadda ya kamata kowa ya fahimce ta menene bambanci tsakanin ma'aiki da annabi bambanci tsakanin manzo da annabi da yawa sukan ce wai baye wa'azi ina dukkanin su wa'azi suke dukkanin su kira suke zuwa ga Allah subhanahu wataala dukkanin su da annabi da manzo din kowanne kira yake bambancin su kawai shi manzo ya zo da sabon aike daga sama ya zo da sabuwar risala daga sama Allah ya aiko shi wa kullun ja'alna minhum shir'atan wa minhaja an bashi manhaji na rayuwa wanda ya shahe wancan to koda wani annabi zai zo bayan shi zai yi aiki da wannan shari'a wanda wannan manzon ya zo da ita kuma kira yake wa'azi yake
har zuwa wani annabi wanda zai kawo sabon aike daga sama ya zama manzo. Shine kawai bambancin manzo wanda yazo da sabon aike daga sama, annabi kuma wanda aka turo shi yayi aiki da sara'al manzo na gaban shi wanda ya huce shi, shine kawai bambanci. To kun ji yanda al'amarin yake tafiya. Mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne al'umma ta ƙarshe, kuma mun ci riba, mun yi imani da annabawan nan gabaki daya. Duk wanda ya kahurce ma annabin da yake baya ya zama kahuri. Mutanen annabi Musa da suka kahurce ma annabi Isa sun zama kahuri a wannan lokacin. Mutanen annabi Isa da suka kahurce ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun zama kahuri a wannan lokacin. Wannan kenan. ويسلون الله يتي والذين يسلون ما أمر الله به أن يسلا ونقع أنقر بدابيو ويخشون ربهم كما سنة صوران أبنججنسو ويخافون سوء الحساب سنة صوران لساهي وندي كباشي دي كاوران الكيامة كواد آكنسو دومي إدامة كيب آيكي كيركي لساهي دي زعما مونا لساهي سي أكاما كاي وتدكي سنة صورو سنة بيهي سودة كوا سي الله يتي لي والذين والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. الله Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana walladhina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim, da waɗanda suke haƙuri don neman yardan ubangijinsu. Haƙuri ya jama'a, haƙuri kala biyu ne, akwai sabarun, akwai sabarun jamil. Mun yi bayanin shi a baya ko a can cikin suratu Yusuf, inda annabi Yaqub ya ce fa sabarun jamil. Mun kawo kisal Aisha lokacin da munafukai suka tuhume ta da zina, suka tuhume ta, suka kulla mata sharri da dukkan wahalhalun da ta shiga, da rashin lahiyar da ta yi, da komawa gidansu da ta yi, har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in ya zo ganinta sai ya ce yaya halin ɗiyarku, bai leƙawa gurinta. Duk mun yi bayanin wannan, sai ta ce babu abin da za ta ce, kawai fasabarun jamil, haƙuri mai kyau. Akwai bambanci, akwai haƙuri, akwai haƙuri mai kyau. Sabarun haƙuri ne, sabarun jamil shine haƙuri wanda baka kai kukanka gurin kowa halitta sai gurin mahalicci. In menene ba zaka faɗi ba, kawai shi mahaliccin ya sani, kuma kana gaya mishi ya sani abinda yake cikin zuciyarka. Sabarun jamil kenan. To waɗannan shine Allah sa mu yi shi, shine ake so mutun yayi. Walladhina sabaru tigaa wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri na kirki saboda neman yardan ubangijinsu. Wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum, wa aqamu salata suke tsaye da sallah ya ƴan uwa musulmi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da mugun aiki. Idan kaga kana sallah kuma kana mugun aiki, to gyara sallarka ba ta yi ba daidai, ka tsaye da sallah yanda aka ce a yi ta, karatun sura da kyau, warattilil qur'ana tartila, ka karanta qur'ani daki-daki, ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, tasawwa daga ruku'i, ka yi sujudu ala sama, sujada a bisa gaban nan guda bakwai, haka za ka yi. Ka karanci littafin musai salatu, ka karanci wannan wanda bai yi sallah da kyau, da ya zo yake ma annabi sallama, annabi ya ce irja fa salli fa innaka lam tusalli, ka karance shi da kyau ka ga wace irin sallah ce yi. Sallah buga-buga ba inda za ta kai ka, sallah buga-buga wahala ce kake. Ka tsaya ka tsaye da sallah ya ɗan uwa musulmi. Wa iqamatu sala ake cewa, wa iqamu sala duka hadisi haka suka zo da shi, ba ta akai ba wa sala sallah, a'a tsaye da sallah. Za ka tsaya ka yi karatu da kyau, za ka tsaya ka yi ruku'i da kyau, ka taso ka yi sujada da kyau, haka ake sallah. Ka nutsuwa wadda da za a ce maka ga mala'ikan mutuwa nan a zamna iyatsu mai ido, wannan raka'ai ya ɗauki ranka.
wace irin sallah zaka yi? Shi ita ce salat, kai ibada kamar kana ganin Allah subhanahu wataala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kamar ga mala'ikan mutuwa nan a zamne iya tsumai kace assalamu alaikum wa rahmatullahi, dauki ranka. Wace irin nutsuwa zaka yi ka koma ga Allah? Wani irin kuka zaka yi a cikin zuciyarka da hawaye zubo don komawa ga Allah? Wani irin kuka zaka yi don tuna irin zunubin da kai da irin bala'in da kai idan Allah bai gafarta maka ba, kuma babu wanda ya ceto ka a wurin shi? Wace irin sallah zaka yi dan uwa musulmi? Haka ake so duk sallar da ka tashi ka yi ta. Sannan wannan kuma bai hanawa ka ji dadi kuma a cikin duniya ka yi dariya. Kun san wasu sun dauki musulunci cewa kawai shikenan, kullun kawai kai salli, kai sallah, kai azumi, babu walwala, babu dariya, babu komai, kawai sai azumi, sai azumi, sai tashi dare. A'a, i'mal lidunyaka ka annaka la tamutu abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gada. Kai aiki dan duniyarka kamar ba za ka mutu ba har abada, kuma kai aiki dan lahirarka kamar gobe za ka mutu. Bayan wa bayan haka ake gama. Idan ka tashi aikin ibada bil ikhlas da keɓance a zuciyarka dan Allah kake yi, kuma ka yi shi a nitse da komawa ga Allah kulliyan, kuma bayyana wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi abinda Allah ya baka, ka nemi gidan lahira, amma kada ka manta da rabanka na duniya. Saboda Allah subhanahu wataala yana so idan ya arzuta ka ko ya baka yalwa ya ga gurbin abin a gindinka. Inna Allaha yubayyara athara ni'matihi ala abdihi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To tahdith inda zaka yi ba irin na alfahari ba, ba irin na kwambo da kwaboro da jiji da kai da nuna isa da nuna kai kai kowa, kai kuma kai ba kowa, ba kowa bane kai. Allah dai yana so kai godiya abinda ya baka ya ganshi a jikinka. Allah ya ce wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suke ciyes da abinda muka ba su, muka arzuta su sirran a asirce. In lokacin asircen ne sai su yi aiki, su yi aikin su ciyes. Wa alaniyatan, kuma a hili da hili, in lokacin aikin ne na hili. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, ga wurin inda yake, ku duba wannan gurin da kyau. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna buce mugun abu da aiki mai kyau. Idan ka zage su sai su maka addu'a, idan ka hana su sai su baka, idan ka musu rowa sai su baka, ka gaya musu bakal magana sai su yahe maka. Duk abin da ka musu aksin shi za su ma na kirki. Allah ba mu irin wannan zuciya. Zuciya ce wadda ba kowa yake samun ta ba. Ka gaya musu bakal magana sai su gaya maka magana mai laushi. Abubuwan ka kawo musu rowa, ka damke su ne ma suke daga sun samu su baka. Yadra'una bil hasanati sayyi'a, Allah yana gaya mu halinsu a wata aya, yace idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai Allah yace mi wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Zuciya ce wanda za ta kai ka wani irin matsayi na hakuri, ka samu hakuri dangana ga Allah subhanahu wataala. Allah yace idfa billati hiya ahsan, ka buce mugun abu da wanda yake kyaukyawa. Duk abin da ya gaya maka mutum mugun abu, kai gaya mai abin kirki. In ya hana ka, ka bashi. In ya kisa da zumuncinka, ka sada zumuncin shi. Ya ma rowa, kai ka bashi. Ya gaya ma bakan magana, kai ka mishi addu'a ma. Zuciyarka haka ake so ta kai. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa. Allah ya ce za a wayi gari wanda da kai da shi kuna kiyayya, zai koma ka annahu waliyun hamim, ka ce masoyi ne, masoyi na gaske, majibincin al'amari. Amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, wannan aikin, wannan zuciya, wannan hakurin babu mai samun shi sai wanda suka yi hakuri na gaske. Wa ma yulqaha illa dhu hazin azim, wannan matsayin ba mai samu, ba mai isa, sai mai babbar rabo. Wannan matsayin ake bayani akan shi. Ma yulqaha illa dhu hazin azim, hazzin kin ma ba karami ba, hazzin azim, hazzi babba.
to kaga wayadrauna bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar wannan sune suke da gida na karshe za a musu na kirki kaga anan idan zinubi ne ba mu'amala ba tsakaninka da mutane idan ka je kai zinubi shi kuma ta ayi wattabi'i sayyi'atil hasana tamuha ka bi mugun aiki da aiki mai kyau sai ka shahe shi annabi ya ce wa khaliqin nasi bi khuliqin hasan ka zamna da mutane da kyakkyawar tabi'a ka zamna da mutane da kyakkyawar tabi'a wa khaliqin nasi bi khuliqin hasan idan mutum shaydan ya kada ka kaje kai wani zinubi ka san menene abun goge zinubi kamar gom kamar rubutun kai a sabura a tabulo akwai eponge da zaka dauko ka goge menene eponge na zinubi shine aikin kirki kana yin wani mugun abu maza-maza shi kake wani abun kirki yes kasance sallah ce ko saraka ce ko wani aikin kirki ne dai duka wanda ka sani je kake yi sai ka shahe wannan mugun abun da kai domin shi zinubi da kake ganin shi idan ka bar shi zai je hadu a cikin zuciyarka tas baki ne kuma sai wani yazo tas sai wani yazo tas kamun a ce me zuciyar ta yi baki kirin idan baka shahe ba amma kana yi kawanki kana yi kawanki dan baka yi sabo ka zauna baka zinubi sai kai zinubi annabi yace dukkan kuma su kuskure ne hiyayyen mai kuskure shine mai tuba sai kai zinubi babu wanda yace sai daga hannu yace shi kamili ne bayan zinubi babu shi anan wane ne tunda annabi yace dukkan mu duka kowa mai zinubi ne amma hiyayyen mai zinubi shine wa shine mai tuba amma daga kai in kaje ka wanke shi shikenan kana yi ka wanke shi in baka wanke shi ba sai zuciyar ta lullube sai Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun zuciyar su ce ta yi tsatsa ta lullube dangane da abubuwan da suke aikatawa kaga mutun ya kasa tuba ya ta hike nan magana ta kare wal iyazu billah to haka al'amari yake tahiya yace suna da uqbad dar gida wanda yake na kirki na karshe sai mi gaba Jannatu Adnin kamar an tambaya menene gidan wannan na karshe na kirki sai ga amsai Jannatu Adnin yadkhulunaha ita ce aljannata dindindin ta zama ai wannan kalma tana da dadi in an shiga aljanna a ce khuludun bil maut dawwama babu mutuwa wannan kalmai tana da dadi dadin na gaske gashi an shiga aljanna to tunani kake yau shi za a huda ka to khuludun bil maut dawwama babu mutuwa akasin ta kuma haka nan fa ɗan mutan an sa su ga bakin cikin da sauran su suma sai a ce musu mi khuludun bil maut dawwama babu mutuwa kaga wannan kalmai tana ƙara musu ita kuma bakin ciki wanda yake na karshe za su shiga cikin aljanna inji Allah subhanahu wataala yace adinin ta dindindin ta zama yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wata su da wanda ya inganta ya zama nagari min abaihim daga iyayensu wa azwajihim da matekunsu wa zurriyatihim da zuriyarsu gabaki daya kaga nan ta akai wa man salaha da wanda ya inganta yayi kyawu kenan anan ya kamata mu fahimci cewa jingina ga babban rungubar ta huta yunwa ta akai wa man salaha min abaihim kada mutum ya dinga tutiya da baban shi cewa baban shi mutumin kirki ne shi ma zai cece shi ya sa shi aljanna to sai kai wa man salaha Allah ya ce da wanda ya inganta sai aje baban naka ya shiga aljanna kai kuma baban ka kauta mun ga misalin shi iri daban-daban ba wannan ba a cewa kai tutiya da babanka sai ka je abun baka yi ba kirkin abun kirkin baka bauta ma ba ubangiji baban naka zai je aljanna kai kuka na huta min abaihim daga iyayensu wa mine wa azwajihim da matekunsu kada mace ta yi dinga tutiya cewa mijinta mutumin kirki ne in ya ta yi aljanna sai su ta yi a'a ina sai kin yi ki tashi tukuru kawai ki bauta ma Allah subhanahu wataala da zuriya gaba daya to ai ka gani shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me yace mai wa anzir ashiratakal aqrabin ka galgadi dangin ka makusanta su tabbatar da cewa in busu yi ba ko ba zaka iya musu komi ba in busu bauta ma ba Allah bauta ta kirki ba
baka isa baka cece su akan wannan ba sai sun zama managarta sun koma ga Allah shi yasa annabi da ya tattara su gaba ɗaya ya kira su ya bani Abdulmanaf ya Fatima binti Muhammad su ba Fatima ɗiyar shi ba yace ya ke Fatima ɗiyar Muhammad yace salini min mali ma shi ki tambayin daga dukiyata abinda kike so la abu ne an kimin da shi'a bana iya miki amfani komai zuwa ga Allah idan miki bautata mishi ba ya Safiya yace Safiya ammat Rasulullah Safiya ita amman shi ce saboda da Safiya da baban Annabi tare suka sha nono kaga amman shi ce yace ta tsayi kanta daga gurin Allah subhanahu wataala ta sai kanta ta yi aiki na gaske amma idan bayin idan mutanen sun biyan sun yi kirki sun yi aikin kirki zuriyar ta yi kyawo to sai Allah ya gama su a cikin aljanna inda Allah ya ce walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bil iman yace alhaqna bihim dhurriyyatuhum ma alatnahum min amalihim min shay to kaga nan wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu imrin bima kasaba rahin abinda ake nihi kakkai zaton cewa ka kafa wannan hujja da wannan aya cewa kawai ko baka yi ba zaka shiga tare da babanka a ina wannan da baban da dan duka sun yi aikin kirki ne ake bayani baban yana cikin aljanna aljanna madaukakiya misali dan kuma yana cikin aljanna aljanna wanda take ta ƙasa kenan duka sun shiga cikin aljanna ko to dan a dadaka ma baban saboda dan aljanna abinda yake so ake mishi shine Allah subhanahu wataala yace sai a kawo darajar dan a kawo shi gurin baban shi Allahu akbar amma dukkan su a cikin aljanna suke ba kakkai zan ba a ciki ba a ciki a'a sai wanda ya aikin girki suna ciki ne sai a dauko baban ba za a rige ma daraja a bado shi kasa ya isko dan shi a'a dan za a daga ya je ya iske baban shi haka mata haka zuriya haka kowa da kowa amma sun yi aikin kirkin sun koma ga Allah sun yi ibada tukuru sun shiga aljanna shine dan a dadada ma shi uban a dadada mai rai Allah zai kama mishi sai a ja kudodin shi da zuriyar shi a zo a ga masu kaji yanda fasara ayat take sai Allah ya ce mine gaba wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab ga mala'iku suna shiga gurin su da kowace kowa me suke cewa salamun alaikum bima sabartum amincin Allah ya tabbata a gare ku dangane da abin da kuka yi hakuri fa ni'ima uqbadda madalla da karshe na gida wannan na aljanna Allahu akbar mala'iku suna ta san musu sallama sai Allah ya ce walladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارُ الله سبحانه وتعالى بنتي بامو مسالم قطم قطم ودن دسكي نكيركي سيكي غيا منا ودن سكما والذين ينقضون أحد الله wannan wanda suke warware alƙawarin Allah subhanahu wataala bayan min ba'di mithaqihi bayan an kulla shi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi ayyusal kuma suke yanke abinda ubangiji yayi umurni da asada da shi mun yi bayanin shi a baya ko malaman fasara sun fasara shi biyu wasu sun ce al-iman bil anbiya imani ne da annabawa gabaki daya wasu malamai kuma sun ce a'a silatul rahim sadar da zumunci to wanda kuma suke yanke wannan gabaki daya wa yufsiduna fil ard suna banna a cikin kasa gabaki daya ulaika lahumul la'ana wannan ita ce la'anta ta Allah ta tabbata a gare su walahum su'da kuma suna da mummunan gida mummunan makoma gidansu baya da kyawo shine gidan wuta su'da yufsiduna fil ard wannan gurin fasadi a cikin ƙasa wannan sune wanda suke yuharibuna Allah wa rasula suke yakin abubuwan da Allah subhanahu wataala yace abi da ma'aikin shi Allah yace inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada kuma suke tahiya cikin ƙasa suna banna menene sakamakon su Allah yace jazaa'uhum
an yi kattalu na farko a kashe su a kashe su daga an kama su din da an kama su aw yusallabu ko a tsire su kisa dai kowa ya san su ya san yaya ne aw yusallabu ko a tsire su malaman tafsiri suka ce malaman fiqhu suka ce a tsire su wannan a kashe su da fari tukwana a tsire su a samu katan ice a tsire su kuma a do akan babban titi yanda kowa zai gan su a samu babban titi wanda yake daukan mutane kamar hanyar kasuwa a tsire su bayan an kashe su an yi khilaf da yawa a fiqhu cewa kwana nawa wasu ce kwana uku wasu ce kwana huɗu kwana biyu wasu ce a huni guda a tsire su kowa ya gan su saboda su ne mufsidin masu banna a cikin kasa yanzu za mu ga yaya malaman suka fassara su wane ne masu banne kaga aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf ko a yanke hannuwansu da kafafuwansu a wannan hannun dama musu a saba hannun dama kawal hagu ka san an kewa mutum wannan shikenan magana ta kare babu zancen banna a cikin kasa ko kuma ha aw yunfu min al-ard ko a fudda su daga kasa anan malumai suka ce yaya a fudda su a kore su daga kasa a fudda su wata kasa daban ya kuma wata kasa ma ai kasa ce sai wasu malaman tafsiri suka ce a durmiyar da su a cikin ruwa an huddo su daga bisa yabisa kasa an durmiya su a ruwa shikenan an hudda su daga kasa haka Allah ya ce aw yunfu min al-ard duka wannan sake yawan su cewa zalika lahum khizyun fid dunya saboda suna da kunyata da walakanci a nan duniya walahum fil akhirati adhabun azim kuma ga azaba mai girma a lahira to wai suwane ne wannan yufsiduna fil ard bayan shirka babban zunubi na ifsad fil ard shine kisa ko kuma hoshi dan ta'adda da makami ka kama mutum ka kashe shi ka amshe mai kayan shi shine abu na farko wanda yake zawa me yin wannan ga sake wanda yake aka ce a mushi ko a kashe su a tsire su a hudda su daga kasa duk dai a batar da su gaba daya abu na farko kenan masu mine dan fashi da makami sai na biyu malaman tafsir suka ce na biyu shine bai'u kullu ma yusaffir masu sai da duk abin da zai hudda mutum daga cikin hankalin shi ko kuma zai lalata mai gangan cikin shi wanda Allah ya halice shi kaga nan akwai magana masu sai da wiwi da masu sai da mi ko da iblis da masu ho da sai da tramol ko da ganja da mine hada sigari taba ta shiga cikin wannan guri saboda tana bata huhun mutane hada taba ga sake wasu abin da ya kamata a musu a doron kasa insha Allah Allahu Akbar ku duba taba fa babu zancen ku duba wannan citta da wannan tahornuwa da albasa annabi ya ce wanda ya ci daga cikin ɗiyan itacen wannan kada ya kusanto masallacinmu har sai ya huci mala'iku suna cutuwa da warin wannan duk wari wanda bai da kyau so ake yin zaka masallaci ka sa turare ka shirya da kyau zaka munajati ne da ubangijinka Allah amma ka zo kana wari mala'iku ma da suke tare da ku suna cutuwa da yanda dan adam yake cutuwa to in ka sha taba ka busa mai in ka zamna da mai shan taba kazini da sauransu ka cuci mutane kuma mala'iku suna cutuwa da wannan abubuwa wanda yake shan taba ya kamata ne lokaci ne yanzu lokacin Ramadan yayi kokari kuma ya taro kan Allah ya raba shi da ita musiba ce ya ƴan uwa musulmi musiba ce su kansu mutanen hal wanda suke yin tawa ana rubutawa cuta ma take a cikin shi wa a cikin ta rubutawa to an ce wanda ya ci albasa ya ci tahornuwa kale zo masallaci to kai da ka sha taba lalle ai falci ita ce aula ita ce aula wanda zata yi cuta maka da kyau a wannan hadisin akwai wata mas'ala wanda ya kamata mutane su fahimce ta tahornuwa da aka ce a ci kal wanda ya ci kai ya zo hadisin ba hanin ba kadai zaka kalla yana nuna mu kenan a zamanin annabi sahabbai suna yawancin tahornuwa hal annabi ya ce wanda ya ci ya bari ya huce kamun ya zo to sai kai bincike me yasa ake cin tahornuwa tahornuwa tana da magani wanda yake shine a cikin cikin dan adam ka dauko ta ka tale ta ka daddatsa ta ka hambuda ka daddatsa ta dan ka taimaka ma maida wal hanji ka kora da ruwa ka jiya zaka ji
zaka ji canji a cikin rayuwarka tana da magungunan na gaske a cikin jikin dan adam wannan yana nuna mu aks din zancen mutanen kenan suna yawancin wannan hanyar ta burnuwa ne sai annabi ya ce to wanda ya ci ya bari sai ya huce ya zo masallaci ba ta akai bakala a karaci in ka fahimci istinbatin hadis din haka yake karantar da mu an gane ko ta ba musiba ce ya ɗan uwa musulmi ya kamata a nisance ta yanda ya kamata sai Allah ya ce mi ulaika masu ayuwa mun komo akan wannan wanda muke bayani akan wanda suke fasadi ko muka ce na farko su wane ne waɗanda suke yan fashi da makami na biyu muka ce duk mai saida abinda zai cuta ma dan adam yana cikin yan fasadi ga sakewa shi gurin Allah subhanahu wataala abinda ya kamata a gan shi a amshi na uku malumai suka ce tahrika amakil masalihin nas kal aswaqi wal ganam wal mughash wanda zai je ya toya gurare wanda suke na fa'ida na dukiyar al'umma kamar ka je ka sama kasuwa guda ko dabbobi ka zo ka kona su ko ka yanka su duk abin da yake na maslaha na jama'a ka je ka bata shi to kana cikin mufsidin fil ard abu ne na jama'a gaba daya na al'umma na gari ne sai kai ka zo ka bata saboda ko hukumar ta taba ka ka zo ka bata wannan abun kana cikin mufsidin fil ard ana akwai magana babu zancen ka bata abinda na maslaha ne na jama'a idan har ka bata abin dukiya ta jama'a wanda jama'a take amfani da ita na jama'a ne ka zo ka bata ka kona ka dalata to kana cikin mufsidin fil ard haka malaman tafsiri suka bada su su uku waɗanda suke dukkan su mufsidin fil ard masu banna ne a cikin ƙasa kuma ga sakewa su wanda aka ce an yi kattalu أو يصلبه أو مي أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ساكي وستي كو أكشي سجبات يا كو أتيرسو معلم سنتي إن أكشي سأتيرسو كو أي غنسو سبوا دم أبن نتاني كو كم أبتر رسو دك كسا كو كم أمسو هنن دام كول هبو لا حول ولا قوة إلا بالله يا كم أتام جارا سأل الله يجمي الله يبسط mun ji wannan ulaika lahumul la'ana sune suke da la'anta ta Allah walahum su'ud dar kuma suke da mummunan gida shine jahannama la haula wala quwwata illa billah Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata' Allah subhanahu wa ta'ala yace Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah shi yake shimfida arziki ga wanda yake dama. Allahu akbar. Wa yaqdir kuma ya talauta wanda yake dama. Arzikin a hannun Allah yake, dukiya ta Allah ce. Dukiya ta Allah ce. Duk duniya su hadu za su arzuta ka musu isar su arzuta ka da komi. Musu isar su arzuta ka da komi sai abinda Allah ya sa zaka samu. Kuma duk duniya su zo su cuta ma musu isar su cuta ma da komi. Sai annabi ya buga mu misali a cikin wani hadisul qudsi. Yace law anna awwalakum wa akhirakum Allah yake cewa ya ku mutane da na farkon ku da na karshen ku tun daga annabi Adam har zuwa na karshen wanda za a aiho wa insakum wa jinnakum da mutanen ku da aljannun ku tun daga farkon aljannu har na karshe wanda za a halitta annabi yace Allah ya ce qamu fi sa'idin wahid a tattara gaba daya a guri guda tun daga na farkon duniya har na karshe kuma aljannu su ma haka nan tun daga na farkon su har na karshe fasaluni su tambayi Allah dukiya kowa ya tambayi Allah abin da yake so ka duba tunaninka ka tambayi Allah iya abin da kake so kai daya wani ya ce Allah a bani jirgi 1000 a bashi wani ya ce a bashi kudi mulliyayyuka malala gashi dukiya haka ba haushe yake cewa a bashi gidaje bilan dubunai a bashi daidai da mutanen da aljannun kowa ya tambayi bukatar shi Allah ya ce fa ataitu kullu wahidin mas'alata kuma in ba kowa abin da ya tambaya tun daga na farko ku lura fa tun daga na farko mutane har karshe aljannu tun daga na farkon su har karshe
mutattare a guri guda kowa ya roki iya abin da yake so gurin Allah kuma Allah ya bashi idan ne haka inji Allah ma na kasa dalika mimma indi wannan ba zai rage ba dukiyar da nake da illa kama yanqusul mukhyat idha udkhila al-bahra sai dai kamar yanda allura za ta rage a cikin teku in aka dosa na aka dauko ruwan da ta rage na teku kamar haka ne dukiyar Allah abin da zai rage Allah ya jama'a dukiyar ta Allah ce kuma yana jin mu kuma mu bayin shi ne mu koma gare shi in dukiya kake so kai ta roƙon shi Allahu Akbar kullun kai ka kai inda zaka roƙe shi baka kada ka kuskura ka ce kai baka kai ba inda zaka roƙe shi daga nan wasila wanda muka yi bayanin ta shekaran jiya daga nan abubuwan ya huto aka ciccire mutane aka mai da su banza kai kana tsammanin baka so ka roƙi Allah shi Allah da ya halice ka so yake ji ka kana roƙon shi so yake ji ka kana roƙon shi ba kawai ba a barin cewa ne muna da barin cewa ne muna da bari a rubuta mun kaza a rubuta mun kaza in shanye bi ka koma ga Allah malaka ka saki reshe ka kama Allahu Akbar ka koma ga Allah subhanahu wataala kai Allah da ya halice ka kai so Allah yake ka daga hannu kana roƙon shi subhanahu wataala ka nuna kanka kai bawa ne shine Allahu duk lokacin da zicce ka tai shi'urin wannan to lokacin da ne Allah zai amsa maka da haka ka darkaki lokuta wanda Allah ya zaba mana lokuta na kirki na amsa adda kamar ɗaya daga cikin ukun dare na ƙarshe kamar lailatul qadari kamar diddare na ramadan wallahi utaqa minan nar diddare na ramadan Allah ya zabu zai zabu wasu daga cikin bayin shi wa'annan Allah ya ce ya diyauta su ba su ba shiga wuta diddare na ramadan Allahumma atik rikabana minan nar amin Allah ka diyauta mu daga shiga wuta ya rabbal alamin amin diddare na ramadan sai Allah ya hudda wasu wanda shi da wuta khalas magana ta kai Allahu akbar kuma lailatul qadar yazo kalle san ka dinga daukar irin wannan fursa din kada ka bari lokuta na kirki suna barin ka duk zunubinka duk wahalar da kai duk kada ka kuskura ka ɗebe kamna daga rahmal Allah wala ta asu min rahillah innahu la ya'isa min rahillah illa alqaumul kafirin kada ku kuskura ku ɗebe kamna daga rahmal Allah babu mai ɗebe kamna daga rahmal Allah sai ka horan mutane kada ka ganka talaka bakkada bakkada koma ga Allah Allahu akbar komawa ta kirki koma ga Allah komawa ta kirki sati ɗaya yayi yawa zaka ga rayuwarka ta canza kun yi bayanin shi jiya ko inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah baya canza ma mutane abin da ya musu sai sun canza da kansu in cikin sharri kake haka za a barka ba a canza maka shi sai ka canza idan ka canza sai a canza maka koma ni'ima Allahu akbar cikin alkhairi kake ka canza ka koma sharri baka bin Allah sai kuma Allah ya canza maka amma shi mumune idan yaga yana ta ibada iya ta ibada iya ta ibada kuma yana cikin kunci to Allah ne yake so ya kankare mai wasu zunuban shi dan ya koma ga Allah ba ya da komi shi kuma kahuri idan yayi ya bauɗe bayyabin Allah sai Allah ya bude mai duniya ya bauɗe bayyabin Allah sai Allah ya bude mai duniya ya cika ran shi babu baka magana ta kare magana ta kare shikenan sai wuta siraya duniya siraya ta hatta idza akhadhat al-ardu zuhrufaha wa zayyanat wa zanna ahliha annahum qadirun 'alayha sai Allah ya ce mi atana ataha amruna laylan aw nahara siraya duniya su kamba mata su daukaka ta su zayyana ta sai lokacin da kasa ta dau ado wa zayyanat ta adantu wa zanna ahliha annahum qadirun 'alayha ɗan kasar suka ga cewa lalle su ba abin da ba za su iya yi ba sai al'amarin mu yazo magana ta kare hai a shahi su saboda haka ya dan uwa ka koma ga Allah lokaci ne a yanzu na Ramadan naka canza rayuwarka lokaci ne naka canza in a cikin hallaka kake ka koma cikin hanya ta kirki in a cikin babu kake ka koma cikin akwai in cikin bakkai kake ka koma cikin kanai an gane da kyau ko sai Allah ya ce mi wa farihu bil hayati dunya suna jin dadi suna farin ciki da rayuwar duniya wa mal hayati dunya fil akhirati illa mata ai mataun qalil
rayuwar duniya ba komai bace dangane da rayuwar lahira sai dan kaya ne dan kankanna dan kankannan dan lokaci ne en petit segment na rayuwarka abinda kai shine za auna maka shi zai saka jin dadi na hal abadin abada dan rayuwar wannan taka ko da yaushe muna buga misalin wannan cewa daga bakin balagarka zawa karecin rayuwarka shine zai baka damar ka shiga jin dadi na hal abadin abada ko kuma shi zai baka damar ka shiga cikin balbalin bala'i da masiba hal abadin abada subhanallah kene ya kamata mu shirya ya kamata mu gyara sai Allah ya ce mi wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul inna allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaqulu alladhina kafaru wannan wanda suka kafirce ma Allah suke cewa laula unzila alayhi ayatun min rabbi wai me yasa ba a sako mishi ba aya daga gurin ubangijin shi shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam so suke a aiko mishi kamar sanda irin ta Musa kamar me kuma kamar naka ta Salihu kamar me kuma ayoyin da suka zo haske na a hannun Annabi Musa da duka irin wannan ayoyi kirikiri wai su gani tukwana su yarda yo nawa aka aiko bu su yarda ba Allah yake ga mu a cikin wata aya wa ma mana ana an nursil bil ayati ai babu abin da ya hana mu aiko musu ayoyin da suke nema illa sai dai an kaddaba bihil awwalun wadanda suke farkon an sabko musu ayoyin suka karyata wa atayna thamuda naqa mubsaratan fazalamu biha wa ma nursil bi ayatina illa takhawifa Allah yace samudawa mun ba su aya naqa ta huto suka zalunci kansu suka kashe ta go wannan suka kashe ta ayoyi ne wa wanda Allah da suka annabi Musa da yazo da sandai Fir'auna ya yarda bai yarda ba kiyawaye ƙara butulcewa ma yayi ko to shi kuma illa takhawifa sai dai razanaswa da tsoratarwa daga an aiko aya in kuka kibi halaka ku zai kai kuma al'ummar ka annabi Muhammadu Allah bai so ya halakar da ku Allah bai so ya halakar da ku amma ana aiko aya daga an kiya an gutulce to halaka su zai gaba daya mu kuma saboda al'ummar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah bai so ya halakar da mu Allahu akbar sai aka bar mu ba aiko mu ba irin wannan ayoyin amma duk abubuwan da al'ummomin da suka yi Allah ya halakar da su an same shi a cikin al'ummu ummi ne ne an same shi a cikin al'ummu ko ba haka bane tauye zakka ba a same shi ba da suka yi wancan an halakar da su ko ba halakar da su ba masu luwadi ba a same shi ba wancan na farko da suka yi luwadi da Allah ya halakar da su gaba daya yanzu an same shi a cikin mu ko ba a same shi ba kala in wani zunubi ne wadanda suka yi aka halakar da su yanzu akwai shi a cikin mu kenan da tun an halakar da mu amma mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai so ba ya halakar da mu sai ya kyale mu yace wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi aya wadanda suka kafirta suke cewa dan miwa ba a san komai ba wata aya mu gani min rabbihi daga gurin ubangijin shi kul ga ya musu inna allaha yudullu man yasha Allah yana batar da wanda ya ga dama wa yahdi ilayhi man anab kuma yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa gare shi alladhina amanu الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب kamar ace man anab wanda suka koma gare shin wannan suwa ne ne sai ga bayanin gaba sai Allah ya ce alladhina amanu kaga wannan wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala suke bautata ma Allah subhanahu wataala وتطمئن قلوبهم بذكر الله زكاتن سكن نسو سكوما سيروا ده ذكر الله امبتن اوبنجيجي تو امبتن اوبنجيجي منينه امبتن اوبنجيجي واسو معلومات تفسير سنا غا اي تسبيحي نه ده هيللا ده ادوي سوني امبتن اوبنجيجي اما القول الصحيح وده تكي ودا وده تكي اصح وده تهي انغنتي
shine Alqur'anul Karim. Ambaton Ubangiji nan shine Alqur'anul Karim. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a wata aya yace Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabiha mathani taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum kaga wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Wannan aya tana nuna mu lalle dhikrullah din wannan alqur'ani ne. Allah ya sabko shi ambato ne wanda yake shine idan ana karanta shi mumune na kirki zaka zukatan su suna karkarwa zin Allahu akbar kwata jikin su ta ya mutse ta ji tsoro ga Allah subhanahu wataala. Sun san wannan magana ba magana dan adam bace, ba magana makhluki bace, ai magana khaliq ce. Zukatan su suna tsoro sun koma ga Allah subhanahu wataala. Zikrullah din wannan kuma Allah yake ce mana inna nahnazalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka sabko wannan zikir din, ayoyi diyawa sun nuna zikrullah din wannan shine alqur'anul karim, alqur'ani mai girma shine zikrullah. To lokaci yayi amma ba dan an zo inda ake so a zo ba, anan za mu tsaya abinda muke daidai. Allah ba mu ladan gaba daya abinda muke kuskure. Allah ya gafarta mana. Amin. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya. Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu iko mun ta ko mun dacin ta. Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu iko guje mata ko mun dadin ta. Allah ka sauko mana ruwa daga sama ya rabbal alamin. Akwai diyawa sun haiko suna bara ada. Allah ka biya bukatunsu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka ji kanmu, ka ji kan uwayenmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da